Sunana Ibrahim Dan Guziri, wanda wasu suka fi sani da Ibrahim Ajilo, kuma mawaƙin 'yan sandan Najeriya, ciyaman na ƙungiyar 15 Artists Network Najeriya. To ɗan guzuri duk wanda ya san ka ya san ka daɗe cikin wannan harkar. Mu yawai wani abu tsohon mai ba da umarni kuma tsohon mai shirya wato Ashir na Goma ya yi shura a shekarun baya. Za ka iya kwatanta irin gudunmuwar da ya ba wa wannan masana'anta ta Hausa fim? To, ka san ita duk mu'amala ta rayuwa fahimta ne, ko akwai yanda yake kallon abu. Ni zan iya ce na san Ashir na Goma tun 2006. Zan iya ce na yi mu'amala da shi wanda na gabatar da kaina tun kafin ma in san zan haɗu da shi. Ina kiran shi a waya, ya yi saving number na, ina da number shi, har na zo ga ina ma san mu'amala da shi. Na ga yanda yake mu'amala da mutane da yawa wanda zan iya ce duk da daga nesa na kalla. Akwai gudunmawa da ya bayar 100% wanda zan iya ce ko da nan da shekara 100 inda aran rayuwa Allah ya bamu aran rayuwa ba za a manta da gudunmawar da wannan mutum ya bayar ba. Komai girman laifin da za a yi hasashe ya yi. Mutum ne wanda akwai mutane da yawa wanda an san su yanzu dalilin shi, an ga fuskar su dalilin shi, wanda ko da ba a kama suna ba. Akwai abubuwa da yawa wanda komai yanda zaka kalli mutum a matsayin mai na kasu ta bangare kaza, dole akwai bangare kaza da zaka kalle shi ta bangaren da ya bada gudunmawa. Ni ta bangare na a yanda na kalla mutum ne wanda ya bada gudunmawa 100% wanda gudunmawa ma ba za ta misaltu ba. Da na gan shi ma a cikin yanayin da yake, musamman irin abubuwan baya da na ji kwanan baya yanda abubuwa ke ta yawo a midiya ina gani, ni kaina ina da rawar da ya kamata in taka, amma na ji kunya da har aka kawo wannan lokacin da ire-iren mu wanda bamu bada gudunmawa da ko da ita gudunmawa ba dole sai ta miliyoyi ba. Akwai wanda zaka iya bayarwa ta 1000, wani zai iya bada ta 10,000, wani zai iya bayarwa da ta addu'a. Ta addu'a ce za mu iya ce mun bayar misali daidai gwargwado, amma ya kamata a ce gudunmuwar ta fi haka. To da yawa sai kaga wani yana kama shi da laifi a matsayin ai yayi laifi. Kuma duk wanda zaka tunkara misali, duk da ni ba a garin Kano nake ba, a Kaduna nake, kowane irin laifi ai ba sama ya zaga ba, ko sama ya zaga ai saman ta Allah ce. To a iya cewa duk sai dai a kama cewa yayi laifi. Yayi kaza A iya cewa maganganun da manyan jarumai suke yi, kamar irin Adam Zango ya taba magana yake irin da wani matsala ta taba tasowa da jarumi Ciroki, ake cewa matsalar Kannywood ba yafiya ne. A iya cewa har yanzu wannan abun daga sadin ne, cewa idan aka yi abu ko an sani labarin ne sai a ce sai an rama. Akwai kenan ƙanshin gaskiya ba ya fiye ke? Akwai alaƙa hakan gaskiya tabbas. Kaga ni ba ɗan fim bane misali, amma in aka ce waka da fim dole ɗaya ne, kuma akwai gudunmawar da mu ma muke bayarwa wanda dole dai ka san wancan ya san ka, ko da baka san ni ba. Mu 'yan bana bakwai ne zan iya ce wanda ba su san mu ba, amma wanda duk dai suka daɗe a cikin shekara, ko in ce a masana'anta, sun san irin abubuwan da muke yi. Wannan masana'anta kamar yadda mai girma Prince Zango kace ya faɗa, haka ɗin ne gaskiya, da yawansu ba sa yafiya. Wani zai kullace ka nema ba wai fata abin da kai mai bane, a'a wani abin zai kirkira dan dai ya manna maka sharrin da ba zai taimake ka ba. Abubuwan da suka fi yawa kenan. To a iya cewa wai wannan mai bada umarnin kuma mai shiryawa Ashir na Goma, takamaimai masu cewa yayi abubuwa da dama, a binciken ka ko inda kana alaka da su akwai wani abu tsayayye ɗaya da aka ce yayi? To ni ban taba ji ba, sai dai ka san kowane dan adam akwai yanda yake kallo. Ni zan iya zuwa yanzu wurin ka Anas ka daraja ni, wani zai iya zuwa kila ba ku gaisa ba da yanayin uzurinka da lokacinka da ya same ka, wani zai iya zuwa maka bashi kuɗin mota, wani zai iya zuwa ka bashi abin da zai sha, wani zai iya ga danganta ne. To ta yanda mutum ya tunkare ka ya zo wurinka, ta haka zai je ya bada labarinka. Kuma mutane ba su da dogon lissafi, wasu ba zan ce duka ba, ta auna taya na samu mutum, wane yanayi na same shi, sai in yanke hukunci tayawa ne ya same, tayawa ne ya same shi. Kila wannan ya same shi ta wata siga, ko ya mu'amala da shi ta kaza, kila a ce ko ya wulakanci ko wani abu. Ni kaga Ashir na Goma kamar yadda dan fara bada labari, bai san ni ba personal. Irin 2005 to 6, shekaru wajen 20 da wani abu da suka wuce, ni na samu lamban shi nake kiran shi tun ina ƙauye, ban ma shigo garin Kaduna ba. Ni ne wani kaza har kwaikwayon abubuwan shi da yake na fim nake, har ta kai ga na kai na Kano, yace kai ne kaza da kaza. Na dau script da wasu abubuwa, labarai da na rubuta na bashi, yayi ta min dariya, muka yi raha da komai, har aka zo ga ya kai matakin da yana ma da lambata, in na kira ba sai na ce ni ne wani ba, in ya ganni ba sai na ce ni ne wani ba. Na samu mu'amala da shi, kaga ni yanzu ba zan iya ce ya wulakanta ni ba. A gabana na ga jaruman da a ganin ido na sun tsuguna sun gaida na Goma, ban san adadin su ba, wanda ga su yanzu su suke takawa a duniya.
amma sai ka ji mutum wai ya ce wai ai an musu wulakanci ko an yi ko me mutum yayi kana haƙuri ne da shi ta mu'amala daidai da yanda kake ganin zaka iya rayuwa da shi. Wani akwai yanda zaka mu'amalance shi ta bangare kaza, wani akwai yanda zaka mu'amalance shi ta kaza. Ba za ka ce dole sai an tare yanda Anas ya min haka Ibrahim dan Guzuri zai min haka Wani zai min a'a. Amma akwai mutane da dama wanda koda baka kama sunansu ba ya cancanci a ce sun taimake shi, koda ba taimakon da ka san da yawa suna fakewa da cewa wai in sun taimake ka ba sai sun sa a media ba. A'a, to akwai abin da koda ba a sa a media ba zai bayyana, za a tabbatar da an yi din misali. Amma har a kai matakin da mutum ya kai kaza ka gani personally ban taba alaka da wannan producer din nan ba mai shadda, dan lokacin da ni na fara bige-bige na kamar yadda ya faɗa kila ma bai shiga cikin. To bari mu dora da tambaya. Da ana ganin shi Ashiru na Goma kamar yana da taɓin hankali, amma dalilin wato mai shiryawa Bashir mai shadda aka ga ya kai shi an sai mishi mashin kuma ya kai shi gurin aski kuma aka ga ya dawo irin na cewa za a dawo da shi cikin haka. A iya cewa ko da ma damuwar shi ba ta taɓin hankali ba ce, yadda aka yi banza da shi ne irin ba a kula da shi ba. Ka san abubuwan da ke faruwa ba, su da yawa wasu suna alakanta rayuwarsu ne da sai na amfana da kai zan taimaki. Ba a ganin gudunmuwar da ka kawo cikin harka. Menene ita rayuwa a matakin da take, ka taimaki wani ne Allah ya taimake ka, wannan ya taimake ka shi ma Allah ya taimake shi. Ne abin da na fahimta, kaga personally ban taba alaka da shi wannan Bashir mai shadda, ban ma taba ganin shi face to face ba, amma abin da yayi na bala'in jin daɗi, na ji daɗi sosai. Abu ne wanda ya kamata wasu tuntuntuni su ne ya kamata su yi, wanda suka amfani wannan darakta suka yi kaza abubuwa da yawa, amma sai ka ji mutum ya fake da cewa ai ya yi kaza, ya yi laifi kaza, ya yi laifi ko ba a faɗi laifi ba, kuma laifin da za a faɗa amma an faɗa ba a ji ba ni dai ban taɓa ji ba. Kuma abu ne wanda ko da a kaddara sama ma ya zaga, a bar shi da Allah shi wana. Ai Allah ke da hukunci, ba ka da hurumin da zaka ce abu ya taɓa wani kaza ai kai ka shiga kayi katsalandan. Irin abu ne wanda ya kamata a ce mu dinga taimakon kanmu, kan mu alakanta ko da abu ne wanda zai zama na shari dan dai karka taimaki mutum. Ka san mutane suna da wata ɗabi'a wasu, in har ban san in taimake ka, ina da dama da zan taimake ka, sai in ɗauki wani abin shari in ce ai kamun kaza ko kana da hali kaza ko ba za mu iya kaza ba. Duk wannan ne ɗabi'a ce ta mutanenmu musamman na yanzu. To mu duba harkar da kafi kwarewa, harkar waka. Ana ganin a jihar Kaduna ko in ce ma a ƙasa Hausa baki ɗaya mawaka ana amfani da ku gurin waka, kuma ana ganin kuna ba da gudunmawa sosai a cimma abin da ake so. Ya kake ganin makomar mawakan jihar Kaduna da sauran sassan ƙasa baki ɗaya akan shiga su harkar siyasa? To ka san kamar yadda na faɗa, shi ɗan adam kowa akwai yanda yake kallon abu. Yanda ka kalla ba zan ce dole haka zan kalla ba, yanda wancan ya kalla ba zan ce dole sai, kowa akwai yanda yake kallo. Ni a yanda na kalla bai wuce mutanenmu musamman a garin Kaduna inda nake da tasiri ko nake ganin ina da mu'amala, nan ne jihata. Muna da karancin abubuwa da yawa. Gwamnatinmu ko in ce da yawan gwamnatocinmu ba su san darajar mu ba, kuma mu ma mun ba da gudunmuwa ta bangaren rashin haɗin kanmu. Sai dai ka ga kana cikin garin Kaduna zaka ji wani ya zo daga wata jihar ya karɓi arzikin da kai baka taɓa karɓa ba. Kana garin ka yanzu a cikin garin Kaduna a wakance ba wani wanda zai iya zuwa yanzu daga Kano ko Sokoto in ce zan iya kiran wani mai gida na in bugi kirji in ce ga wani ya zo abokin sana'ata a bashi ma wurin kwanciya ko a bashi abin da zai ci ko makamancin haka. In dai ba aljuna ban san wanda zan kira ba yanzu a cikin jihar Kaduna. Kuma ga mutanen nan muna da su bila adadin. Kuma wasu jihohi ana haka. Wasu jihohi ana haka. Akwai wanda zaka ga kana zuwa makosa yake kama ma hotel ba ƙasa da 50,000 ba, fiye da haka. Abin da zaka ci da wasu ƙauyuka da yawa. Amma mu ba ma mu da wannan. Yanzu misali zan baka da wannan gwamnatin ta jihar Kaduna. Ni na san mai girma sanata Uba Sani tun yana ma neman sanatan farko ma ba ma na yanzu ba. Ya san da na san shi, in na haɗu da shi wani lokacin kafin ce Allah ya taimake ka ya ce dan Guzuri misali. To amma gashi an zo a gwamnatancen yanzu wanda suke kusa da shi ba zan ce duka ba. Za ka yi abu ma ba za ko na gode ba ka isa a ce maka ba. Irin wannan abubuwan duk shi ya mana kora da hali, duk da yawan mun watsi
ban ce duka ba, ni dai ta bangare na kama gaba. Kudan guzuri ban yanke numfashin ka ba, ana ganin abin da ya kawo muku haka wasu daga cikin masu muku shishigi ne akan wannan harka ta waka. Ba a ce kai waka ba a gayyace ka taron siyasa ba, ka je ka tusa kanka har aka ga kun yi arha. Kana ganin wannan ba shi bane ya ƙara kawo muku na ƙasa? Hakan ne gaskiya da yawa. Ka gani ta bangare na ni ba na ma zuwa taron siyasa, ko wane ne in na mai abu ni da kai zan baka, in ya maka to in bai maka ba akwai wanda suka fi ni da yawa. Amma da yawa yanzu zaka ga in an je wurin taron siyasa wani ma in ba a bashi minti biyu ba ya hau ya yi performing to ya kulla gaba da wani dan uwan shi mawaki ko wani SA na gwamna ko makamancin haka. Mun sa a ranmu kawai dole sai mun yi irin wannan. Amma kana ganin tun farko da an gayyaci mutum kuma yana cikin tsari, ana ganin cewa sai ka roƙa a baka dama ka yi waka? To mai girma Anas, wani lokaci duniya kana dan buɗe tunaninka ne. Akwai irin nisan da duniya take, wani abun baka jira. Musamman yadda rayuwa ta yi tsauri, wasu da iyali, wasu da wanda suke taimako, wasu da kaza da kaza da kaza. In ka ce zaka jira a neme ka, yunwa za ta kashe mutum. Wasu zaka ga dole ce take sa su tashi su ce za su je, koya za su je. iya cewa yadda aka samu sauki abin da ya shafi kafafen yada labaru na zamanin social media, idan ka duba yadda bangaren kudu suke da ma'amalanta na cewa idan kana da fasaha ka rike ta kai amfani da waɗannan kafafen za ka samu ci gaba sosai. Ana ganin kamar mawakan arewacin Najeriya ba su cika mai da hankali gurin wannan ba, sun fi amfani da cewa kai wa zan miƙawa, ma zan sayar ma da fasaha ta kawai kuma ya miƙo. Kana ganin idan aka faɗaɗa fasaha na cewa ina da fasaha ta bari in yi amfani da yadda ake da ta na zamani, mutum ba zai tsira ba? Za a tsira. Ka san kamar mu ba mu samu goyon baya ba ne, da yawan mu ba mu samu goyon baya ba ta kila ma unguwanninmu, ta garinmu, ta manyan ana kyamar abin. To in har baka samu wanda zai supporting ɗinka akan abin da kake ba, bayan da zai abin ka yi tasiri. Za ka yi tayi ne, kana yunkura ka faɗi har sai ka kai inda ka kai. Har matsayinmu na wanda muke ɗanyen abin da muke yi, ka kai matakin da kila a unguwarka ko a garinka za ka ga wani ya san ka amma zai ganka sai ka ji, sai ma ya ganka zai ce shi fa ba ma waka Hausa a wayar shi, wai dan ya ma nuna ma bai san ka ba. Akwai manyan jarumai wanda da yawansu suna fuskantar wannan irin kalubalen, ba ma wakar Hausa, ni ban ma san kaza ba. Kuma inda mutum zai boye zaka ji kila ya play abinka ko na wani na kusa da kai, ko in ya je wata duniya ya kwatancen ka yana tare da kai amma baya ma magana. To akwai ire-iren waɗannan abubuwan, kama samu goyon bayan wanda kake tare da su. Shi ma wannan wata gudunmawa ce, ko da ba a baka wani abu ba. Akwai jin daɗi ka gana ka yana tarairayar ka akan abin da kake yi, ko da bai ci ga naira ba. Don wasu lokuta ba wai kuɗi bane ke ƙara ƙwarin gwiwa, a'a ƙarfafawa da addu'a da wasu abubuwa. Mu har yanzu da yawan mu ba a ɗauke mu a matsayin wanda muke yin abin da zai taimake mu ba, sai kuma ka kai matakin da zaka kai sai ka ji yan bani ma sun dame ka. To abin da nake so in ƙara tambaye ka dan guzuri, ko in ce da shi zamu karkare. A ganin ka ta ina za ku farfado da kanku har ku iya rike kanku, tun da duk abin da aka ce za a gina sai a yi hakuri, da kuma shawarin ka zuwa ga tun daga mawakan na sama da kuma masu tasowa? To shawara ta farko wadda zan fara yi, mu dai sa a ran mu wannan rayuwa da muka tsinci kanmu tana da iyaka, kuma duk abin da zamu yi zama mun yi abin da zamu gina goben mu, ko ba don komai ba don iyalin mu. Za ka iya yau baka iyalinka su ne za su zama makwafinka. Abubuwan da za ka yi shine za a nuna ma iyalinka a matsayin abin da kai a rayuwarka. Ni wannan bangaren shine zan ba da shawara, mu haɗa kanmu mu yi ƙoƙari. Duk da haɗin kan gaskiya ba zai samu ba, duniyar ta yi nisa yanzu, ba ta wannan ma ake ba, sai dai na kusa da kai ka janyo shi ka bashi gudunmuwar da za ka bashi. Amma batun haɗin kai, duniyar ta riga ba irin ta da ba ce, sai dai ka ba da gudunmuwa a wurin wanda kake kusa da shi. Ka fara ba da gudunmawa wurin na kusa da kai, kakka je neman suna a wata duniyar da ba taka ba ce. Ni bai wuce haka ba, ban sani ba, kamar iya shawara kenan da ka so ka ji daga bakina. Sai kuma ɗayan ɓangaren kamar ka ce saƙonka ga su mawaƙan tun daga nan sama da ƙasa, yadda za ku jajirce ku daina kanku na kasancewa sai dai a riƙa neman ku ma idan aka daure, kamar yadda na faɗa duk abin da za ka nema na cewa ku ka gina sai an daure. To gaskiya batun kamar yadda na gaya maka fa, batun jira wai sai an neme ka ba Najeriya da ba ce. Najeriya ta wuce wannan, kana ji kana gani, kaga kowa za ka ga yana kasuwancin shi ya bazama, ya zai yi wa zai saya.
mata da maza kamar yadda kake ganin rayuwar ta zama kamar a kurace an matse ta ne, haka zaka ga al'amuran duniya a gurguje ake. Zaka ga mutum fa ba wani ke jiran shi ba, amma zaka ga yana ta sauri to haka duniyar ta koma. To don haka ba lokacin da mutum zai ce irin abin da ake ta sauri ba wurin zuwa ba lokacin da zaka ce wai zaka zauna kana kwance har sai an zo an neme ka an ce ga waka. Duba da yanayin rayuwar mata yanzu ba ta waƙar al'umma suke ba, suna ta yadda za su tsira da iyalinsu ne, mutuncinsu, in ba wanda ta zama musu dole suna da so su samu nishaɗin ba ma sa buƙatar nishaɗin. Dan yanzu wani in ka tambaye shi rabon shi da rediyo ya manta, sai wayar shi ce ma ta zama mai dole, wani ma in bai da data haƙuri zai, to dole abin zai zama da tsauri. Ba maganar jira yanzu a batun rayuwar da ake yanzu, in dai za a alƙalanci na gaskiya rayuwar ta wuce inda ake tunani, sai dai fatan Allah ya sa mu dace. Muna godiya. Na godiya sosai.